aure mutum uku sun yi sai daurin aure shikenan a tashi a tafi amma sai an zo an cika anguwa gaba ɗaya da motoci ana ta horn a tura mai camera da yaje ya dauki hoton wadan in an zauna da shi da amarya suna kwance akan gado a ce kai auren mai yayi motoci ka ji ba kauye ka zama ba gidaje wallahi ka zama ba gidaje saboda auren ku duk an wahalar da al'umma annabi Muhammadu Allah ya kiyaye